Ai wallahi yanzu garin ga in wada ma. Wato ina da abokin gano da gani. Wallahi dan Bello bai tsoro aljannu. Allah ko wasa ke da su. kai dan wanda ka kana ko dan abin da ya kaudi. To ni dai ina raba ka da aljannu. Aljannu ko garu ga kure mutu suka balantana ka bi daji. Wallahi kam garbaci ka kama jikinka. Kai, shawara ta dai babu dole. Kai, amma wallahi ka kama jikinka. Kai, wa aljani. Aljani? Yawa! Ni a aljanin kaina. Magana da ya hoji gaskiya na kenan. Na san muna raba ka da aljannu fa. Ai ni kama aljani. Yawa! Na murje shi. Aha! Kuma in caye shi sai mi. Na sa ana haka wallahi. Dan holo kana da ji. Aljani yake kama ya tankware shi kare shi murje kuma. Kai da ka kiyayi aljannu. Ina ruwanka? Kiyayi aljannu. Ina ruwanka? To mu tafi. Kai kuna ji na? Ya tsari ma zan yi. Tsari. Ina ka ji ba. To sai ka dan raba can kai ko? Gaskiya. Ga ma tun wahe a can. Kuma a can zan yi takakka ma zan kai. Okay mu aljannu. Au, sai mi. Allah ya taimaka. Ba matsala. Dan hullo. Yanzu nan zaka yi tsari ga tun wahiya? Tun wahiya ha. Gidan aljannu ne. A ko gidan mina dai ni sai na yi. In ka kare muka cin muna can. Wallahi shikenan. Ka cin muna can inda muka saba haduwa. To. Sai ka taho ka je. To. Garbati. Ban ga ka duka ba tsaye za ka yi tsarin. A tsaye zan tsuga shi saboda a tsaye ya hi daɗi. Ni da ka towa in hille ma aljani kai kuma in gasa shi. Wai ana min magana wai aljani. Kai! Ni za ka fitsari a kan yaro? A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a. Kai! Shanye shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai! Ka shanya shi na ce! Ka shanya shi na ce!